kauna. yaran si yau na samu abar kauna. Rabona ya rantse yau na samu abar kauna. Rabona ya rantse shirina duka ya watse. A soyayya ne sartse ta sanya wuka duka ta datse. Yau gashi rabona ya rantse na samu abar kauna. Duba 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 ki kalli fuskata. Duba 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 ki kalli surata. Duba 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 ki kalli kimata. Duba ki karɓi soyayyata. Idan ba ke zan susuce, ayya ayya idanu ke suka tantance. Ayya ayya ni a duniya na iyo dace. Ayya ayya ke kadai nake gani a ya mace. Ayya ayya soyayya ta da bakiya mai sona. Sankiya ya kiɗi mani. Sankiya ya rikita ni. Sankiya ya gigita ni.